Abdurrahman bin Auf da shi da Abu Hurairah su suke gadin Baitul Mali. Abu Hurairah aka ce yadda ka tsalle je sha gaban sa yace kai la'anan Allah tsaya ka zo ka yi sata a Baitul Mali wallahi sai na kai ka gurin Annabi gobe. Sai ya ce masa dan Allah ka taimaka min ƴaƴana ne ba su da abin da za su ci ka taimaka min. Sai ya fashe da kuka sai ce to shikenan je kana ga Annabi da safi. Gari ya waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sai ya gaya wa Annabi ya ce masa ya Rasulullahi na ci karo da wani mutumi ya zo Baitul Mali a bashi rubutu yau ya ce na zo Baitul Mali na ci karo da wani mutumi ya ce amma wannan mutumin da ya tashi ya ɗauki sha'ir buhu guda ka da zuwa ya ce ya ɗauki sha'ir buhu guda. Wannan bawan Allah da ya ɗauki sha'ir buhu guda ya Rasulullahi na tare shi na shaƙe shi na ce wallahi sai ya sauke wannan shigar din. Ya ce to abin da zai baka mamaki ya Rasulullahi sai ya fashe min da kuka ya ce wallahi ƴaƴansa ne ba su da abin da za su ci saboda haka in taimaka in bar masa. Annabi ya ce ka bar masa ya ce eh na bar masa. Sai ya ce zai dawo yau. Ya ce ya Rasulullahi zai dawo ya ce zai dawo. To shikenan dare yana kuma yi sai ya kuma ganin wannan mutumin ya